connect. Shi kuma idan bana so na yi connecting da Tonkeeper, misali na fi so na yi connecting da sauran exchanges irin su Binance da sauransu, ko zan shiga kan Binance kamar haka, sai in danna, in ina da ita kenan yes I have it, in bani da kuma sai in danna ta kasa. Kamar yadda kuke gani gashi nan abin da suka ce mun wallet ɗin da suke bukata na je na kwafo ga nan USDT ERC20 wallet address, zan je in kwafo in paste nan, ina yin pasting ɗinta a nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh abokai, barkamu da wannan lokaci. A cikin wannan bidiyon insha Allah zan ma bayanin yadda zaka yi connecting wallet naka da Pixel Tap. So abin da zaka yi idan ka shigo cikin Pixel Tap ɗinka ya nuna ma fuska kamar haka, zaka je zuwa nan wurin, daidai wurin nan da ka ga nayi circle ɗinsa, nan zaka je ka taba domin kai connecting. Kana danna wajen nan kamar haka, kun ga gashi nan sun ce connect wallet. Nan wajen da kuke gani da basu da connecting da Ton, wanda kamar yadda muke yin connecting din wallet na Telegram mining da muke yi da irin su Hamstack, su Yescoin da sauransu, za ku ga sun ba mu dama mu yi amfani da Ton ne. To da shi ma wannan Pixel din bai ba da dama a yi connecting da Ton ba, yanzu kuma ya sa. So nake gani mafi sauki kawai kai connecting da Ton zai fi, wanda idan ka danna kamar haka za ka ga baka zaɓi kai connecting da Telegram ko kuma su Tonkeeper ga suna a ƙasa, wanda da su muka saba connection a Telegram. Idan kuma za ka yi amfani da wanda suka sa da farko ne, kiran su Binance, su OKX, su Bybit dinnan, so dama already idan kana da application ɗinka na Bybit ne ko kuma kana da application ɗinka na OKX, waɗannan exchangeojin idan kana da application ɗinsu already dama kana da, so kawai za ka je ka kwafo address ɗin da suka ce ka kwafo ka sa ne. Dan yanzu za mu shiga, za ku ga irin address ɗin da suke so ka kwafo musu, ka zo kai paste kai connecting a nan wajen. Idan ko baka da, ina mai baka yawara kai amfani da Ton, ya fi sauki. Daman asali watakila kana da Tonkeeper naka, ko zuwa za ka yi connecting ba tare da ka je ka sauke exchanger wajen wani verification KYC ya baka wahala da sauransu ba. Kawai kai connecting da Ton ɗinka, kana zuwa ka danna kan Tonkeeper kamar haka, kamar yadda muka saba. Bara ku gani, kamar yadda kuke gani gashi nan ya kawo ni cikin Tonkeeper, ya bani damar na yi connect. To yanzu ina son connect, kawai zan danna wajen nan ne domin na yi connect. Shi kuma idan bana so na yi connecting da Tonkeeper, misali na fi so na yi connecting da sauran exchanges irin su Binance da sauransu, ko zan shiga kan Binance kamar haka, sai in danna, in ina da ita kenan yes I have it, in bani da kuma sai in danna ta kasa. Kamar yadda kuke gani gashi nan abin da suka ce mun wallet ɗin da suke bukata na je na kwafo ga nan USDT ERC20 wallet address, zan je in kwafo in paste nan, ina yin pasting ɗinta a nan wajen. Kawai misali haka, idan na je na kwafo ta, zan zo na yi pasting a nan wajen. Na pasting a nan wajen, bari zan nuna muku kuma hanyar da zaka iya zuwa ka kwafo ta a Binance ne ko kuma a OKX. So shi kun ga sun ce ERC20, zan je na kwafo misali. Shi kuma na OKX, ga na OKX shi ma gashi nan abin da suka ce, shi ma ERC20 suke so in je in kwafo wallet na. So misali Binance ne da ni, wannan kenan, ko kuma OKX ne da ni, ko kuma Bybit ne da ni. To misali bari in ɗau na OKX. To kana shigowa cikin OKX ɗinka kamar haka, kawai zaka danna wajen da aka sa deposit. Ga wajen da aka sa deposit, ko sai ka danna kan deposit kamar haka. Kana danna kan deposit, ga wurin da aka sa deposit crypto din nan, ko sai ka danna kan wajen. Kana danna kuma zaka jira ya gama searching. Yana gama searching, abin da zaka yi, zaka iya rubuta USDT a nan wajen, ko kuma a nan wajen zai iya baka USDT, ko sai ka danna kan USDT kamar haka. Kana danna kan USDT zai kama zaɓuka kamar haka, ga su nan USDT OKTC, USDT ERC20, dama shi suka nema, ko sai mu danna na saman nan. So muna danna, kun ga gashi nan, kawai abin da za mu yi yanzu a nan wajen, ko connecting wannan address din za mu kwafa kamar haka. Connect, kai copy kamar haka, za ka danna nan wajen, kun ga gashi nan ya rubuta copy nan wajen. Nan wajen na ce muku za ku danna, ko za ku danna copy. Kuna yin copy kamar haka, sai ka yi minimizing in zuwa cikin Telegram, ko sai ka yi pasting din wannan abin da ka kwafo a nan wajen. Kana yin pasting, abin da za ka yi, ko sai ka zo ka sa made it nan wajen kenan, kasan nan, ko sai in danna shi kamar haka. Ina danna shi kamar haka, kun ga sun ce min your wallet is connected.
so gashi nan kawai sai in danna haka. Idan ina son disconnected ma zan dawo in disconnecting ko kuma in ƙara connecting ɗin da wani wallet daban. Misali ina so na yi connecting da wani wallet daban, kun ga gashi nan wajen da zan zo in danna domin na yi connecting da wani wallet. Hallo misali in da Binance ne, to shi ma Binance kamar yadda na nuna muku, idan ku ga za ku je ku nemo wajen deposit ne, sai ku je ku nemo USDT. Za ku ga tsarin can da na nuna muku a OKX shi ma haka ne, haka na Bybit da sauran duk wata exchanger da za ka shiga, ko kuma ka yi amfani da ton kifan ka wanda ya fi ma sauki, duk wanda ka zaɓa. To wannan shine a takaice hanyar da za ka yi connecting na wallet a Pixel Tap. Kada ka manta kai sharing wannan bidiyon ga abokananka domin su ma su samu su yi connecting. Pixel man ne mai kyau. Idan har baka fara ba, na ajiye ma link. Idan a Facebook ne kake kallo a ƙasan comment, sannan idan a YouTube ne na ajiye a ƙasan description, sannan idan a TikTok ne na ajiye ma a ƙasan comment. Ka je ka fara wannan man ne mai kyau, mai nagarta, so kar ka bari a barka a baya.